ala godiya wanda cikin ikon shi da kaddarawan shi da baiwar shi da rahamasa ya nufi rayuwarmu da kawowa wannan yammaci mai tarin albarka na ranar 21 ga watan ramadan hijira na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shekaru 1446 wanda ya daidai da 21 ga watan 3 2025 miladiya. Gashi Allah tabaraka wa ta'ala ya sake dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu na tafsirin alkur'ani mai girma a wannan unguwa mai tarin albarka, a wannan kofa na mai girma lamba. Muna roƙon Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya taya masa wajen jagoranci da sauran jagororinmu tun daga kan masu unguwanninmu da hakimanmu duka. Allah tabaraka wa ta'ala ya musu gudumawa. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala yadda muke haɗuwa a wannan guri, Allah ka sa matattaranmu kenan gidan aljannarka ta firdausi da rahamarka. Allah ya daɗin tsira ga fiyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayen shi da sahabbansa da waɗanda suka biyo su da kyautatawa. Allah ka sa da mu a ciki. Muna roƙon Allah ya ji kan iyayenmu da malumanmu da shugabanninmu da dukkan waɗanda suka rigaye mu da imani. Allah ka gama ransu da rahama. Mu da muka rage da sauran rayuwa, Allah ka ƙara ma rayuwarmu albarka. Marasa lafiyoyinmu wasu a gida, wasu a asibiti, wasu na tafiya da jinyan a jika, duka muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Allah ya sa jinya ya zamanto musu kafara. To muna karatu a cikin wannan sura ta suratul nisa'i. Jiya mun tsaya kan aya na 50 ne ko 60 ko na bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce alam tara ila allazina yasumuna annahum amanu bima unzila ilayk. Baka ga waɗanda suke rai cewa sun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare ka na littafin alkur'ani, wa ma unzila min qablika sun yi imani da abin da aka saukar gabaninka na attaura da injila da zabura, duka sun yi imani da shi. Amma idan matsalarsu ta safe su, yuriduna an yatahakamu ila dagut, sai suna so su ɗauki wannan matsalar ta hukuncinsa kai wajen bokaye. Allah ya ce wa yuridu shaitanu wa qad umiru an yakfuru bi, alhali an umarce su da su kafirce ma waɗannan dagutu din. Allah ya ce wa yuridu shaitanu an yudillahum dalalan ba'ida. Shaidan na nufin ya batar da su ne bata wacce take mai nisa, bata bayyananniya. Ma'ana duk wanda shaidan ya yaudara, ya raba shi da Allah, ya raba shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya halaka. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu, idan aka ce da su ku zo a karanta muku abin da Allah ya saukar don ku ji zancen Allah ku yi imani da shi ku karba, ƙalu sai ka ji suna cewa Allah ya ce ra'aital munafiki na ya sudduna an ka sududa, sai ka ga munafukai daga cikinsu suna kaucewa daga gare ka kaucewa, ma'ana suna ƙin yadda. Me yasa? Saboda zuciyarsu ba ta da tarbiyyar da za ta karbi saƙon Allah maɗaukakin sarki, saboda sun riga sun halaka.
jiya a cikin ƙarƙashin wannan aya mun karanta ƙissa na wasu bayin Allah guda biyu da suka yi saɓani, akwai yahudi akwai kuma munafik. Shi yahudi ya yarda da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne don ya san annabi sallallahu alaihi wasallam baya karɓar rashawa. Shi kuma wannan munafiki wanda yake rai cewa shi musulmi ne, yana so kada a kawo hukuncinsu wajen annabi sallallahu alaihi wasallam don ya san idan mas'alar ta zo nan ba zai samu biyan bukatar da yake so ba. So sai ya nemi a kai wajen waɗanda suke gumaka da kuma waɗanda suke masu bautan ɗagutu. To daga ƙarshe da suka yi tufaƙi su fara da wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna zuwa wurin annabi sallama ya yi hukunci, ba yahuda ya yarda, shi kuma wannan munafikin musulmin sai ya ƙi yarda. Suka wuce wajen sayyidina abubakar, nan ma yi musu hukunci. Da suka je ya yi hukunci a tsakaninsu, nan ma sai ya ƙi yarda, sai ce to su wuce wajen umar. Suna zuwa wajen umar sai ya yi musu hukunci shi ma kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam da sayyidina abubakar suka yi, sai nan ma ya ƙi yarda. To sai ba yahudan ya gaya ma sayyidina umar cewa gafa abin da annabinku ya yi ga abin da muka je wajen abubakar ma yi mana na hukunci. To sai ya tambayi wannan munafikin ya ce da shi, a kazalika wannan abin da aka faɗi haka ne? Ƙala na'am, ya ce haka ne. Faƙala umar, sai umar ya ce baka annaba hatta, ya ce makanu kuma, ya ce ku ɗan jira ni a nan, mana ɗan saurara, tsaya inda kuke ku jira ni hatta aka ruje har in fito ilai kuma zuwa gare ku, fa aqdiya bainakuma, idan na fito zuwa gare ku zan zo in yi hukunci a tsakaninku. Fa karaja ilaihima mustamilan ala saifihi, sai ga sayyidina umar ya fito yana zare da takwabinsa. Fa daraba alladhi qala ruddana ila umar fa qatalahu, wannan munafikin da yace a'a bai da hukuncin annabi ba, bai da hukuncin sayyidina abubakar ba, a kawo shi wajen umar, sai ya sare masa wuya da takwabi. To shine wannan ayat ta sauka inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. to duka abinda kissa take nunawa, ma'ana ɗaukan hukunci zuwa ga wajen waɗanda ba su yadda ma da Allah ba, kuma a yi hukuncin ba da hukunci na Allah ba, alhali kuma akwai shari'a na musulunci ɗin, wannan shine abin da yake zama mafi hatsari. To saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala yana nuna mana a cikin waɗannan ayoyi ce lalle su waɗannan kafirai suna son su ɗauki hukuncin su ne su kai zuwa ga waɗanda suke ɗagutu, amma shi shaidanu Allah tabaraka wa ta'ala ce kuma wa qad umiru an yakfiru bihi, alhali an umarce su da su kafirce ma ɗagutu din. Idan shaidan za su biye kuma shaidan na jan su ne akan bata, ba inda shaidan zai kai su sai dai cikin halaka. Idan aka ce musu su zo zuwa ga abin da Allah ya saukar na alkur'ani da hikima, ku zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in annabin na raye, su zo zuwa ga hadisan manzon Allah da sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a bayan rasuwan manzon Allah. Allah ya ce ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa, zaka ga munafikai suna kawar da kai kaucewa, ma'ana suna ja da baya, suna kin yadda dan su zo su karɓi wannan sako na gaskiya. Sai Allah ya ce فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت
قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. الله يقول فكيف يا حالن su yake ne kam idan asabatuhum musiba, idan wata musiba ta same su uqubatun bima qaddamat aydihim, sakamakon abinda hannayensu suka aikata min al-kufri na kafirce ma Allah wal ma'asi da kuma saban Allah, bi tarkihim rida bi hukmillahi, ta yadda suka bar yadda da hukuncin Allah, ayaqdiruna ala al-irad anha wal firar minha. Allah ya ce sun maja'uka, sannan suka zo ma kuma bayan nan ya halifuna billahi, suna rantse ma da Allah cewa in aradna, ai ɗaukan hukunci su kai zuwa ga wajen waɗanda suke bautan gumaka ba dai komai yasa suka yi wannan ba illa ihsanan wa tawfiqa, wai kawai sulhu suke nema, ai maslaha ne kawai da neman dacewa, kada su ga muna kin su ko su ga ba ma san abin bautan su, shi yasa kawai muka biye musu. Sai ka ji mutum yana faɗin wannan, alhali Allah kuma ya ce wa qad umiru an yakfuru bih, an umuce su da su kafirce ma gumaka da masu bautan gumaka. Shi ma mai bautan gunkin, inda yana Allah ya ba shi iko ya fahimci gaskiya, da zai watsar da gunkin don gunkin ba shi da amfani. Annabi Ibrahim alaihi salam shine imamul muwahhidin, shugaban masu tauhidi na duniya. Lokacin da ya fita tare da ‘yan uwansa za su yi tafiya, sai ya ba da uzuri ya dawo, yana zuwa sai ya samu nasara ya shiga ɗakunan gumakansu, ga ƙananan gumaka da yawa, ga kuma babban gunki garjeje guda, sai ya nemo gatari duka sai ya sare wuyan ƙananan, sai ya ɗauki gatarin sai ya rataya a wuyan babban haka. Sai ya ce suna dawowa da suka bude, dama sun saba suna jayayya da shi annabi Ibrahim a.s. akan matsalar tauhidi. Dan Lamaruzu ya gaya masa, ya ce da annabi Ibrahim a.s. ya ce ni waye ubangijin naka ne da kake cewa mu bauta masa? Sai ya ce rabbiyal ladzi yuhyi wa yumitu, ubangiji na da nake kiran ku zuwa ga bauta masa shine wanda yake kashewa kuma yake rayawa. Ya ce shine aikin ubangijin naka? Ya ce to ai ni ma ina iya yin wannan. Kawai sai ya ce a kawo masa mutum biyu, aka kawo mutum biyu a gaban annabi Ibrahim yana gani, sai ya sa aka kashe mutum ɗaya. Sai ya ce kaga na kashe, sai ya ce ɗayan kuma tafi, ya ce na raya shi, ya ce sai mai kuma. Malaman tafsiri suka ce falamma ra'ahu Ibrahim gabiyan, lokacin da annabi Ibrahim alaihi salam ya fahimci wautansa, sai ya ce to fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq fa ati biha min al-maghrib. To Allah na zuwa da rana daga gabar, kai kuma zo mana da naka ranar daga yamma. To nan kuma imuwa ya kaba shi. To so da haka da suka zo yanzu sun tuna cewa yana jayayya da su akan mas'alar bautan gumaka. An zo an samu gumaka ga kayuwansu duka a ƙasa. Ce to wane ne kam? Ya duk wanda ya aikata wannan da allolinsu suka ce innahu lamina zalimin, lalle ya cika cikakken azzalimi. Suka yi tsam, sai wani ya ce sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, mun ji wani saurayi ana ce da shi Ibrahim yana aibanta gumakan nan, dama can shine mai zagin su. Sai suka ce to fatu bihi ala ayinin nas, a je a zo da shi a bainin jama'a ko zai tabbatar da cewa shine yayi haka. Ana zuwa da annabi Ibrahim alayhi salam, nan ma sai musu wa'azi, inda da rabon shari'a sai su gane. Sai ya ce a'a bal fa'alahu kabiruhum haza, ce wannan babban nasu shine yayi musu. Ai ransa ne ya ɓaci, kuna bauta mar kuma kuna bauta ma ƙananan gumakan nan, shi yasa ransa ya ɓaci sai ya sare musu wuya gaba ɗaya, yana so ku dinga bauta masa shi kaɗai. Amma fasaluhum in kanu yantiqun, ce ku tambaye su in dai suna magana. Suka ce ai kai ka san ba sa magana. Ce to me yasa kuke bauta ma abin da baya magana, baya iya kare kansa ma daga komai? Shi ba zai iya hada cuta ya shafe shi ba, ba zai iya kuma jawo abin da yake mai amfani ba, ballantana ma ya amfanar da wani.
to ta nan sai suka ce to lalle mas'alar annabi Ibrahim alaihi salam ta girma. Suka ce a haƙa rami, ana haƙa suka ce a hura wuta, aka iza wuta sosai, suka kamo shi sai suka jefa shi a cikin wannan wuta. Sun ɗauke shi za su jefa shi sai Allah ya kira wutan ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ce ke wuta ki zamanto mai sanyi na aminci ga shi annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an tambaya annabi Ibrahim alaihi salam, ya ce duk duniya babu wani gurin da ya shiga ya taɓa jin daɗi da ni'ima da kwanciyar hankali sama da cikin wannan wutan da suka jefa shi, dan Allah ya ce ku ne bardan wa salaman ala Ibrahim. To kaga tsaro na Allah tabaraka wa ta'ala. To me yasa suke fada da annabi Ibrahim alaihi salam? Ai akan matsalar bautar gumaka ne. Saboda haka duk wanda ya dauki ya bar hukuncin Allah na alqur'ani, ya bar hadisan manzon Allah da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba abin da ya rage masa kuma sai dai bata. Allah ya kiyaye mu. Allah tabaraka wa ta'ala ce duk waɗannan abin da suke ɗauka wa qad umiru an yakfuru bi, alhali an umarce su da su kafirce ma wannan. Sai Allah ya ce أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. Allah ya ce ula'ika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim. Irin waɗannan masu wannan sifa su ne waɗanda Allah ya san abin da ke cikin zukatansu minan nifaƙi na munafirci wa kadhibihim da kuma ƙaryansu. Idan suka zo suka ɗauki hukuncinsu suka kai wajen waɗanda suke bokaye da masu bautan gumaka, in aka ce me yasa suka yi haka ba su kawo zuwa ga inda za a karanta musu ƙur'ani da hadisi ba, sai su ce a'a sun yi haka ne saboda neman wata maslaha. Ai abin a hankali ake bi, dole ya zamanto sannu sannu za a yi kaza. To matsalar da ta shafi aƙida babu maganar sannu sannu a cikinta. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce wannan ya san abin da yake cikin zukatansu na munafici. Fa'arid anhum, Allah ya ce ka kawar da kai daga gare su, wa'idhum kuma ka yi musu wa'azi aw khawwifhumullah, ka tsoratar da su Allah. Wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga, amma ka gaya musu magana wacce take gamsasshiya wanda za su ji su gane don ya zamanto musu hujja a kansu. Sai Allah ya ce وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba wani manzo da muka aiko daga cikin manzanni in ji Allah illa li a face mun aiko shi ne don a yi masa biyayya fi ma umara bihi cikin abin da ya yi umarni da shi wa ya hakuma kuma cikin abin da ya yi hukunci da shi, masa biyayya da izinin Allah. Wannan biyayya da za a yi ma annabawa da manzanni bi amrillahi da umarnin Allah ne. Wa man lam yarda bi hukmihi, duk wanda bai yarda da hukuncin wani annabi ko manzo ba, wa lam yaqbal risalatihi kuma bai karbi sakon manzanci da yazo da shi ba, fa huwa kafirin, to wannan ya kafirta koda yana da awan cewa shi musulmi ne amma bai yarda da hukuncin annabi ba, bai yarda da hukuncin alqur'ani ba, bai ma gaskata littafin alqur'anin ba, amma yace shi musulmi ne, to ya fita a musulunci. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce walau annahum izzalamu anfusahum, ina ma da su lokacin da suka zalunci kawunan su bi tahakimihim ila dagut, ta yadda suka dauki hukuncin su suka kai zuwa wajen bokaye. Wasu dalilin saukan waɗannan ayoyi an ce akwai wasu mutane guda biyu su ma waɗanda suka yi saɓani. Akwai ɗaya wani jagora ne a cikin Yahudawa wanda dukkan Yahudu da su waɗanda ba su ba idan suka yi saɓani wajen shi suke zuwa, shi kuma in ya tashi musu hukunci to zai musu hukunci ne da tsarinsu na Yahudu da kuma abin da suka gada na abin da ya shafi tsafe-tsafe da shirka su,
da shi dai musu hukunci. To da aka zo sai ya zamanto wasu daga cikin musulmai sun ɗauki hukuncin sun kai zuwa gare shi. Me yasa suka yi haka? Wai saboda neman maslaha ce. To su ma suna daga cikin waɗanda aya ta sauka take magana a kansu, kuma yana nan tabbaci har zuwa yau. Duk wanda ya kauce ma alƙur'ani, hukuncin da aka yi shi ya saba ma alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan hukuncin baya zamantowa hukunci, sai dai irin mas'alar da muke ciki a yau. Kamar misali irin wannan ƙasa ce da ta zamanto akwai kotuna da aka ware sai aka kira kotunan shari'ar musulunci. Amma idan ka je kotunan, ba fa alƙur'ani za a bude a karanta a maka hukuncin da shi 100% ba. Dole sai ka ji akwai wani doka na tsarin ƙasa, kundin mulki na tsarin ƙasa ga abin da ya tanada da kaza da kaza da kaza. To wannan sai dai mu tafi da shi a babin darura. So da ka in darura ya zo, to wannan sai mu karba. Amma in dama ta samu a shari'ar musulunci ya tabbata, to kaga nan za a yi hukunci da me, da alƙur'ani ne da hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce walau annahum izzalamu anfusahum, ina ma su a lokacin da suka zalunci kawunan su da ɗaukan hukunci da kaiwa zuwa wajen waɗancan da shari'a ya hada, ja'uka suka zo maka ta'ibina suna masu tuba, sun tuba zuwa ga Allah, fastaghfirullaha suka nemi gafaran Allah, wastaghfara lahum ar-rasul, manzon Allah ma ya roƙa musu gafaran Allah, lawajadullaha tawwabar rahima, da lalle za su samu Allah tawwaban, Allah yana mai karɓan tuban su, rahima kuma mai jin kai a gare su. Kaga anan a ƙarƙashin wannan aya Allah yana nuna mana duk laifi da mutum yayi, to ba a rufe masa ƙofar tuba ba. In kaga ƙofar tuba ya rufe, to sai dai idan mutum ya zo gargaran mutuwa. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah na son bayinsa masu tuba, yana son bayi masu tsarki. Saboda haka duk lokacin da mutum ya aikata wani laifi, kuskure tsakaninsa da Allah, to ya tuba, ya gaggauta yin tuba. Ba a son jinkiri wajen tuba, saboda jinkiri wajen tuba yana sa idan mutum ya zo ajali ya same shi kuma akan wannan zunubin gashi bai tuba ba, to sai ya zamanto masa wata fitina. Saboda haka kullum gaggawa zuwa tuba, mu yawaita tuba zuwa ga Allah. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Gaba Allah yake cewa فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. الله تبارك وتعالى يقول فلا وربك لا يؤمنون. yace na rantsa ma da ubangijinka. Allah ne da kansa yake rantsuwa da kansa, kuma yake sanar da fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga aya ta bude da kalma wanda yake mai girma sosai. To karkashin wannan aya, wato Abdullahi dan Zubair yana cewa khasama Zubairu rajulun min al-ansari fi saraj al-hirra. Ma'ana Zubairu yayi karan wani makocinsa a gona wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mas'alar da ta shafi yin bayi a gonar. Ma'ana shi Zubairu gonarsa na ɗan tudu kaɗan, na wannan ansar kuma nashi yana ɗan ƙasa kaɗan. To idan an ruwa ya gangaro, idan Zubairu bai gama yin bayi ba,
to shi wannan ansari ba zai samu ba. Sannan idan Zubairu ya tsaya sai ya cika dam ɗinsa na ruwa, to shi ma wannan ba ansaran ba zai samu ruwa ba, ballantana ya yi bayi. To sai ya zo ya kawo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ƙala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce ashik ya Zubairu, ka shayar da iya gonanka ya kai Zubairu, summa arsilil ma, sannan ka saki ruwan ila jarika ya tafi gonan makocinka. Kaga wannan hukunci ina zalunci a ciki? Shi yake sama fa Zubairu din dan babban annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To amma tunda an kawo kara, yace to in ka shayar da gonanka, bai face mar sai ka cika dam ɗinka ba, yace sai ka saki ruwan sai ya dawo gonan makocinka. Kaga ai yayi adalci. To yana gaya masa wannan faqala al-ansari, sai ba wannan ba ansaran yace, ya rasulullah, ya manzan Allah, an kana ibnu ammatika, yanzu kayi wannan hukuncin ne saboda shi Zubairu dan shi dan baffanka ne? Kaji wannan maganar fa da ya gaya manzan Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ayi hukunci yace da kayi hukuncin ne haka dan shi dan baffanka ne? To wannan yana gwada mana duk wani wanda Allah ya bashi shugabanci to sai ya fuskanci irin wannan mas'ala. Za ka yi iya ƙoƙarinka wajen yin daidai, amma wata rana sai wani ya bijire ma ya nuna ma ba daidai din bane ba, kai kuma a zuciyarka kana ga kai iya ƙoƙarin wajen kwatantawa. To tunda aka gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, waye kuma ba za a gaya masa ba? Sai ya ce kai haka ne saboda shi, fatalawwana wajhuhu, take kawai sai fuskar annabi sallallahu alaihi wasallam ta canza. Sun maƙala sai ya ce ashik ya Zubair, ya ce Zubairu shayar da gonanka, sun ma'aha bisil ma'a hatta yarjo ila jadal, sannan ka tsare wannan ruwan kuma ya koma dam ɗinka sai ka cika dam ɗinka. Sun ma'arsilil ma'a ila jarika, sannan ka sako ruwan ya tafi gonan makocinka. Kaga hukunci ya canza ko? Wa ya ja hukuncin ya canza? Shi wannan ba ansaran da aka yi hukuncin. Sai Arabi ya ce to yanzu shi Zubairu ya shayar da gonansa kuma ya cika dam ɗinsa, sannan kuma ya sako mai ruwa. Amma duba adalci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ce kuma ka hana shi ba, sai ya ce sako masa ruwan. Wasa'aba Zubairu haqqahu, sai Zubairu ya karbi wannan hukunci da Allah tabaraka wa ta'ala yayi. To nan take sai Allah ya saukar da wannan aya. Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna, na rantse ma da ubangijinka ba za fa su yi imani da kai ba, hatta yuhaqqimuka, har sai sun kawo ƙara na husuma da suka yi tsakaninsu fi ma shajara bainahum, cikin abin da ya faru tsakaninsu, thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan cikin hukuncin da kai musu in ba su samu wani kunci ko shakka ba, ya dace hukuncin ya zama daidai da abin da ransu yake so, to za su yadda da kai, su yadda da hukuncinka. Allah ya ce mimma qadaita, cikin abin da kai musu hukunci da shi, wa yusallimu taslima, za su miƙa maka wuya miƙawa. Amma idan ya saba da ransu kuma, to za su warware ma hukuncinka. Allah ya ce walau anna katabna alaihim, inda a ce mun rubuta a gare su, aniktulu anfusakum, mun ce ku kashe kawunanku, a wai kharuju min diyarikum, ko ku fita daga cikin gidajenku, kama katabna ala bani Isra'il, kamar yadda aka wajabta masu bani Isra'il, ma fa'aluhu illa qalila, da yawa ba za su aikata ba sai dai yan kaɗan. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ma fa'aluhu illa qalilan minhum, da yawa ba za su aikata ba sai dai yan kaɗan daga cikinsu. Allah ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bi, ina ma da suna aiki da abin da ake yi musu wa'azi da shi, lakana khairan lahum, da shi yafi musu alkhairi, wa ashadda tathbita, kuma da ya fi tabbatuwa na abin da ya shafi yaqini, da sun samu ta haƙiƙan imanihim, zai fi tabbatuwan imaninsu, ya tabbatar da imaninsu. Ma'ana duk wanda yake aiki da abin da ake yi mar wa'azi da shi, to lalle yana cikin waɗanda imaninsa yana nan tabbatacciyar imani. Amma duk wanda ake karanta masa alƙur'ani kuma ya sakaci da alƙur'ani, to zai samu kansa shi kuma cikin fitina da musiba da kuma hatsari. Tun a ran duniya ma Allah ya gaya mana sakamakon waɗanda suka yi bari suka kau da kai daga alƙur'ani. Allah ya ce wa man a'rada an dhikri, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu
معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. الله تبارك وتعالى ومن أعرض عن ذكري duk wanda ya kawar da kai daga barin wannan littafi na alƙur'ani aka karanta masa alƙur'ani amma ya yi biris da shi, Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa mai kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ranar tashin alƙiyama kuma za mu tayar da shi makaho. Idan aka tada bawa makaho ƙala zai ce rabbi ya ubangiji lima hashartani a'ma, me yasa ka tayar da ni makaho wa kad kuntu basira, alhali na kasance ina gani a duniya da ido na. Allah ya ce kazalika atatka ayatuna, hakan nan ayoyinmu suka zauke ma ɗaya bayan ɗaya, fa nasitaha, kai ma ka manta da su, kazalika al-yawma tunsa. To in an gaya ma mutum wannan magana ai akwai tashin hankali. So da haka a lahira duk wanda ka ganshi da wata tawaya to an samu matsala. So da haka duk wanda ya zamanto a duniya da idanuwansa amma a lahira ya tashi ya zamanto idanuwansa a rufe, to lalle ilalla in bai yi dace ba inda zai gangara sai dai jahannama. Amma duk wani wanda yake da wata tawaya a cikin rayuwarsa a duniya, idan ya je lahira kuma zai tashi babu wannan tawayar. Sai dai in yana da matsala kuma, ko da a duniya ba shi da wannan tawayar, to kuma tawayar za ta iya shafansa. Idan ka ga mutum da wannan tawaya kuma a lahira, to akwai alamar tambaya a kansa. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah ya ce وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما. Allah tabaraka wa ta'ala ce inda sun yi amfani da abin da ake yi musu wa'azi da shi, sun yi imani, sun yi tuba, suka nemi gafarar Allah, suka nemi manzon Allah ya roƙa musu gafaran Allah. Allah ya ce wa idan la'atainahum min ladunna, yace sannan da mun ba su kuma lada mai yawa daga gare mu, da mun ba su ajaran azima, lada mai girma, huwa aljanna, ita ce gidan aljanna. Duk da wannan laifi da suka yi ba, Allah na son bayi su tuba. Allah ka yafe mana. Gaba Allah yake cewa wala hadainahum siratan mustaqima. Allah ya ce wala hadainahum siratan mustaqima, kuma da mun shiryar da su hanya wanda yake mai kakkiya, wa huwa shari'atul islami, shine shari'ar musulunci, alladhi yu'addi ila iqamatil adli was salam, wanda yake kaiwa zuwa ga tsayar da adalci da kuma zaman lafiya a nan rayuwarsu ta duniya. A lahira kuma fajaza'uhu, sakamakon su kuma shine gidan aljanna. Allah ka kai mu da rahamarka. Sai Allah ya ce ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. الله تبارك وتعالى سيقار ميمت كرا يكرا يبايي مؤمني masu imani cewa wa man yuti illaha war rasula, lalle waɗanda suka yi ma Allah biyayya, suka yi wa manzon Allah shi ma biyayya. Biyayyar da sa su yi ma Allah yana taimaka musu wajen samun dacewa a rayuwarsu ta duniya, ya zamanto suna cikin alkhairi. Biyayyar da za su yi wa manzon Allah yana zamanto musu tsani na samun tafiya gidan rahama. To Allah ya ce wa man yuti illaha war rasula, duk wanda yayi ma Allah biyayya, yayi wa manzon Allah biyayya, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, lalle waɗannan suna tare da waɗanda Allah yayi musu ni'ima a gare su. Suwaye Allah yayi ma ni'ima a gare su? Minan nabiyina, suna tare da annabawa, was-siddiqina, da kuma siddiqai, was-shuhada, suna tare da shahidai,
wasalihina suna tare da salihan bayi wa hasuna ula'ika rafiqa madalla a ce waɗannan su ne abokanan zaman mutum a gidan lahira a ce kana tare da annabawa kana tare da siddiƙai kana tare da shahidai kana tare da salihai ai madalla da abokan tafiya. To dalilin wanda saukar da wannan aya shi ma Imam Tabarani ya rawaito daga wani sahabi da ake ce masa Ibn Murdawai da dangane wanda yake babu laifi a cikinsa, kuma daga Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha tana cewa ja'a rajulun ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam faqala, wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce ya rasulullah, ya manzon Allah, innaka la ahabbu ilayya min nafsi, yace wallahi ina son ka ya rasulullahi sama da yanda nake son kaina. la yu'minu ahadukum hatta akunu ahabbu ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Ɗayanku ba zai zamanto mai cikakken imani ba sai ya zamanto ya fi son annabi sama da yadda yake son komai a duniya, sama da yadda yake son matansa, 'ya'yansa da iyayensa da komai abinda mutum ya mallaka sai ya fifita soyayyen manzon Allah sama da wannan, sannan yake zamantowa cikakken mai imani. Ya sake cewa la yu'minu ahadukum hatta yakunu hawahu tabi'an lima ji'ta bi. Imanin ɗayanku ba zai cika ba sai ya zamanto san ransa ya dace da abin da nazo da shi. To kaga duka an tanke mutum ta ko ina. To shi wannan sahabi ya zo ya samu manzon Allah ya ce ya rasulullah, innaka la habbu ilayya min nafsi, wallahi ina son ka sama da yanda nake son kaina. Wa innaka la habbu ilayya min waladi, ina son ka sama da yadda nake son ƴaƴana. Wa inni la akuna fil baiti, yace idan ina gida fa azkuruka in na tuna ka fama asbiru hatta ati fa anzuru ilayka. Yace wallahi idan yana gida idan ya tuna manzon Allah to baya iya yin haƙuri sai ya fito ya ga annabi. Wa idza zakartu mauti wa mautika, yace ya rasulullahi idan ya zauna wata rana kuma ya tsam sai ya tuna akwai mutuwa, shi zai mutu, annabi sallallahu alaihi wasallam ma zai mutu. Yace idan ya tuna wannan wa araftu annaka idza dakalta aljanna, yace kuma na san kai makomanka kai tsaye kawai gidan aljanna ne, ni ma ina fatan kuma idan mun to na shiga aljanna. Yace idan ka shiga aljanna rufi'ita ma'an nabiyina, za a daga darajarka tare da annabawa. Wa inni idza dakaltul janna, ni kuma idan na shiga aljanna kashitu Allah araka, yace ina jin tsoron ya rasulullah a ce na shiga aljanna kuma ban ganka ba, amma a duniya kuma ga yadda yake son manzon Allah. To sai Allah ya saukar da wannan aya yace wa man yuti illaha war rasula, duk wanda yayi ma Allah biyayya yayi wa manzon Allah biyayya to lalle wannan bawa fa ulaika ma alladina an'ama Allahu alaihim. Kaga an bashi amsa tambayan da yake yi, lalle duk wanda yayi ma Allah biyayya yayi wa manzansa biyayya yana tare da waɗanda Allah ya yi ma ni'ima a gare su. Sannan kuma waɗanda Allah ya yi ni'ima a gare su din nan su ne sai Allah ya ambace su kamar haka, sai ya ce minan nabiyina, daga cikin annabawa. Kaga in aka ce annabi shi baya buƙatan dogon ƙarin bayani ballantana a gane waye annabi. Shine wanda Allah ya zaba, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas, shi wannan zabi ne na Allah. Sai Allah ya ambaci mataki na biyu, was-siddiqina, ma'ana siddiqin bayan annabawa a tsari na matsayi a wurin Allah tabaraka wa ta'ala, bayan annabawa sai siddiqai. Waye siddiqi? Shine wanda yake gaskata annabi cikin duk abin da ya faɗa ba tare da yayi wani kokonto ko shakka ba, wannan shine siddiqi. Wata rana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayar da labari, da ya ba da labari masahabbai yana cikin gaya musu, sai sahabbai suka ce ya rasulullahi kuma haka zai faru? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amantu ana wa abubakar wa umar, ya ce da ni da sayyidina abubakar da umar, ya ce mun yadda haka zai faru tabbas. Kaga ya ba su matsayi wanda yake mai girma. Waɗannan sahabbai masu girman daraja, sayyidina abubakar siddiqu
da kuma sayyidina Umar. Shi Abubakar shi yasa ma ake ce masa Abubakar Siddiq, saboda yawan gaskata manzon Allah da yake yi. Da aka yi Isra'i da Mi'raji da Annabi sallama, sai wasu daga cikin munafikai suka same shi suka ce, ya Abubakar, mutumin naka fa yau kuma ya zo da wani magana da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwar mu fa. Ya ce me ya faru? Ce ka duba wai jiya kawai da daddare an tafi da shi wai daga nan wai ya tafi har zuwa Baitul Maqdis. Ya ce kuma sai me, kuma inda daga nan aka ce ta nan ma ya wuce zuwa sama ma ya dawo, zan yadda ba? Kaga ba su gama gaya mar ba fa. Shi yasa ya samu wannan matsayi na Abubakar da Siddiq. So da haka shi Siddiqi yana gaskata annabi ba tare da wani kokonto ko kuma shakka ba, yana kuma girmama manzon Allah. Shi yasa sayyidina Abubakar da sauran khulafa'ur rashidin suka samu wannan falala da kuma wannan daraja. Sai Allah tabaraka wa ta'ala yace was-siddiqina wash-shuhada, hakan nan shahidai waɗanda suka je fagen daga suka yi shahada, suka rasa rayuwarsu a wajen ɗaukaka addinin Allah. To shi shahidi saboda ma darajarsa ba a yi masa wanka, ba wata jana'iza, kawai a cikin kayan da aka kashe shi haka za a binne shi, kuma haka zai tashi a ranar tashin alkiyama. Kuma wannan jinin da abun yadda jikinsa ya zama zai zama yana ƙamshi shi kuma a farfajiyar kiyama. Kaga darajar ta kai yadda ta kawo. Dubi shahada a Uhud da aka yi yakin Uhudu, Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka fita Uhud aka kashe wasu daga cikin sahabbansa masu girma. Cikin waɗanda aka kashe har akwai Hamza amin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Hamza baffan Annabi. Waɗanda suka je aikin hajji sun yi ziyara a wajen shuhada na Uhud ɗin, ga kabarinsu yana nan a jikin wannan dutse. Me yasa aka binne su a nan? Saboda darajarsu a wurin Allah. Lokacin da aka gama yakin Uhud, za a tattaro gawansu a dawo da shi garin Madina a zo a yi musu a binne su, sai aka ga duwatsu suna ƙoƙarin tasowa su biyo gawan waɗannan shahidai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi musu janaza a binne su a nan, saboda in kuka taho da su garin Madina, ya ce duwatsu za su zo su cika garin Madina. Shi yasa aka binne su a jikin wannan dutse. Sannan yana daga cikin falalar da suka samu, duk wanda ya mutu a wajen jihadi to yana da garantin aljanna shi kai tsaye. Wani sahabi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, in qutiltu fa aina ana? Ya manzon Allah, idan aka kashe ni a wannan gurin, ya ce a ina nake? Annabi ya ce anta fil janna. Yana cin dibino kawai sai ya watsar da dibinon da suka rage, sai ya shiga ciki aka yi ta jihadi, sai da yi shahada. Su sahabbai neman shahada suke yi, ba irin mu a yanzu ba. Sannan wani sahabi da ya zo ana fagen daga, sai ya gaya ma Annabi sallama, ya ce cewa aljannatu wa rabbul kaaba. Ya ce ya Rasulullahi, ba abinda nake jin kamshi sai aljanna. Kuma nan da ba a dade ba sai gashi ya yi shahada. To haka sahabbai suke. Su dan wani ya je shi ya rasa rayuwarsa ko ya rasa dukiyarsa, baya hana su ɗaukaka addinin Allah. Sun sa suna yi ne dan Allah. Shi yasa wani adibi yake musu kirari, yake cewa ula'ika ashaban nabiyya wa hizbahu walaulahum ma kana fil ardi muslim. Waɗannan su ne sahabban annabi da suka bawa musulunci gudumawa da kariya. Wallahi in ba dan tsayuwansu ba da babu kuma wani sauran musulmi ma da ya rage. Amma haka sahabban nan suka tsaya masu girman daraja, suka tsare darajar wannan addini na musulunci, suka shiga lungu da saƙo, suka yi haƙuri da rayuwa cikin kunci don ya zamanto addinin ya ɗaukaka. To haka sahabban annabi sallallahu suka yi, haka ake so mu ma mai koyi da su. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci daraja da falala na waɗanda suka yi shahada. Akwai manya-manyan shahidai, su ne waɗannan. Akwai kuma ƙanana su ma masu daraja, irin waɗanda annoba ya rifta musu, suka mutu a bakin wata annoba, to sun samu shahada. Matar da ta yi a wajen haifuwa ta rasu, ita ma ana lissafa ta a cikin shahidai. Sannan wanda ciwon ciki ya kashe shi, shi ma ana lissafa shi a ciki. Hakan nan wanda gini ya rifta mar, shi ma ya yi shahada. Wanda wuta ta ƙona shi, shi ma ya yi shahada. Wanda ruwa ya cinye shi, shi ma ya yi shahada. Dukkan waɗannan, da irin wanda ya mutu daren juma'a, da wanda ya mutu a ranar juma'a,
duka waɗannan ana tsammanta musu sun yi shahada. To kun ga falala ne wanda yake mai yawa, suna nan da yawa annabi sallama ya ambata. To saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa shuhada yana tare da kuma shahidai, wasalihin hakan nan da salihan bayi sune bayi na kwarai. Allah ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa, madalla a ce waɗannan sune abokanan zama da zai zauna da su a gidan aljanna. To kaga yanzu damuwan da yake samu cewa idan aka shiga aljanna za a daga darajar annabi ya tafi cikin annabawa, shi kuma yana ƙasa, shi ba annabi bane ba. To wannan ayat ta gwada masa zai zauna tare da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi, madalla da irin waɗannan abokan zama. Allah ka kai mu aljannan ka da rahamarka. Gaba Allah yake cewa ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. تبارك وتعالى yace zalika ai kaunuhum ma'a man dhukira, ya mutun ya kasance tare da waɗannan da aka ambata inji Allah, sai Allah ya ce fadlun min Allah, wannan falala ne daga wurin Allah. Ai tafaddala bihi alaihim, ya fifita su akai li'annahum, saboda su naluhu bi ta'atihim, sun samu wannan ne a dalilin yima Allah biyayya, yima manzon Allah biyayya, shi yasa suka samu wannan ɗaukaka da kuma wannan daraja. Allah ya ce wa kafa billahi alima, Allah shi ya isa ya zamanto shine masani akan komai, domin ya tanadi lada bisa wabil akira, na tanadar lada da zai ba ma bayi a lahira, da kuma irin yadda bayi suka gudanar da rayuwarsu a duniya da irin lada da ya tanada musu zai ba su a lahira, duka Allah masani ne akan wannan. To saboda haka lalle duk wanda yake so ya zama ya shiga cikin alkhairi, to shi ma sai yayi alheri. Idan ka ga mutum ya zauna kawai yana cewa Allah samu shiga aljanna, sai ya ce amin, amma bai kama hanyar da zai aikin alheri ba, to lalle fa amin ɗinsa ba zai zamanto ya masa ta goma shi ba. Amin zai haɗu ne da aiki. Mu tashi mu yi aiki, mu nemi aljanna tukuru. Wuta musifa ne, Allah ka saba rabon wuta a jikinmu. Amma aljanna kuma gida ce wacce take ta dawwama, ni'ima kan ni'ima. Duk wanda bai shiga aljanna ba, to yayi asarar rayuwa. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa nada ashabul jannati, ونادى أصحاب الجنة أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين. الله تبارك وتعالى ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار. إذا ين الجنة سك شجاع الجنة سنة cikin ni'ima, to ‘yan aljannan za su kirayi ‘yan wuta su ce da su an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqa, mun samu abinda ubangijinmu ya yi mana alkawari gaskiya ne, cewa in muka masa biyayya, muka yi wa manzonsa biyayya, muka tsare gaskiya, muka tsaya akan karantarwan alkur'ani da hadisinsa, ba mu saba ba, za mu shiga aljanna, mun samu aljannar gaskiya ne. Sai su ce da su fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa, kuma abinda Allah ya yi muku alkawari kun same shi gaskiya ne? Qalu na'am. Sai ‘yan wuta su ce haka ne. Sai wani mai shela ya yi shela ya ce Allah anatullahi, sai Allah ya ce tsinuwar Allah da ya tabbata akan azzalimai. Kai dan wuta ya ga musiba, shi ba kowane magana ma tsinuwa ne kawai. A cikin wutan ma ‘yan wutan a junansu za su yi ta tsine ma juna. In an fita ma ‘yan aljannan ma in suka kira su, abinda za su biyo musu baya da shi kawai tsinuwa ne. Allah ya kiyaye mu. So da haka duk wani aikin da zai kai mutum zuwa ga wuta, to mu nisanci wannan. Aikin da zai kai mutum zuwa ga aljanna, shi kuma mai iya ƙoƙarin aikatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akaka bi wajhin taliq. Kakkare na aikin alkhairi ko mun kankantansa, daidai da ka haɗu da ɗan uwanka musulmi kai masa sakin fuska. So da haka mu dage akan waɗannan ayyuka na alkhairi. To muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala da mu da mu cikin alkhairi. Kuma ana cewa akwai ayyuka da za a yi, to in za mu kwana mun samu ayar da za mu iya kwana a kanta, sai mu tashi a kan ta 71
in kuma akwai sauran lokaci sai mu ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah saka, Allah ba mu ladan shaurare, Allah sa abin da ake kanatar da mu ya mana amfani duniya da lahira. Amin summa amin. Kamar yadda aka yi bayani jiya akan za a nemi taimako, yau in Allah ya kai mu yan agaji za su shiga lungu da sabo, da fatan Allah ya bada ikon taimakawa. Amin summa amin. Kai tsaye za mu je ga tambayoyi. Mai tambaya ta farko, kamar yadda jiya malam ya ce a tuna ma ishu na wannan matar da idan ta tashi fada da kishiyarta sai ta hada da 'ya'yan kishiyar. To bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Ita wannan mas'alar wata mas'ala ce da take da hatsarin gaske. Hatsarinta shine a rayuwa, a shari'a an tabbatar mana da cewa akwai abubuwan da kwata-kwata ba a yi musu mugunta. Daga ciki akwai yara, akwai kuma dukiya. Idan ka ga 'ya'ya, idan Allah ya ba ku 'ya'ya a unguwa ko kuma a gida, to ba a yi ma wani ɗa mugunta. Don watakil ba ki sani ba, cikin waɗannan 'ya'yan da kike faɗa da su, watakil gaba kuma su ne ma za su taimake ki. Wannan misalansa suna nan da dama. Sakan nan dukiya shi ma ba a mai mugunta. Idan mutum yana yin mugunta a dukiya, to cikin matsalar da zai samu zai zama akwai bukatan wata rana kuma dukiyar zai taimake shi. Misali, idan kuna zaune da 'ya'ya, duk matsalar da za ta shafi tsakaninki da mahaifiyarsu to kare shafi 'ya'yan, domin wata rana abin da zai iya zuwa ya je ya dawo. Bari ba ku wani misali. Akwai wata mata wacce ita matar ta ɗauki renon ɗan abokiyar zamanta ne, ta kyautata mar, ta girmama yaron sosai, ta ya zamanto kamar ita ta haife shi, bata bambanta shi da 'ya'yanta ta haifa ba. Yaron fa bai tashi gano ma cewa ba ita ce mahaifiyarsa ba sai da ya wayo. Kaga ai riko ya kai riko ko? Kuma suna nan gida ɗaya da mahaifiyar tasa. Ana nan sai mahaifiyar tasa ta rasu. Da ya zo Allah kuma sai ya ba shi wata dama a rayuwa. Daman da Allah ya ba shi sai zamanto ya samu wata ni'ima na walwala a cikin rayuwa. Ita wannan uwar goyon sai ya ɗauke ta tukun ya kai ta aikin hajji. Gabanin ta dawo sai aka bige gidanta tukun, aka gine shi sabo, aka canza mata. Sai ga ta dawo daga aikin hajji, sai tana ganin ko dai ta ɗauko ɗakinta na can ɗin ne ta taho da shi. Ita dai ba haka ta bar gidanta ba, ɗan riko fa ba ɗanta da ta haifa ba. To sai ya zamanto 'yan uwanta ma suna cin gajiyar wannan yaron sama da yadda suke amfana da 'ya'yan da ta haifa. 'Ya'yan da ta haifa ma sun shiga ƙarƙashin inuwan wannan yaron. To don Allah, inda ta masa mugunta zai saurare ta ne? An yi wata mata ita kuma da ta yi yunƙurin kashe ma wani ɗan abokiyar zamanta, sai Allah ya tsare, sai Allah ya ɗaga darajar yara. Tafiya ta yi tafiya, 'ya'yan da take so su zama su ne a gidan ɗin, sai kuma Allah ya jarrabe ta duk ba su bi hanya ba. Sai wannan yaron ɗin kuma Allah ya ba shi wata sa'ada a rayuwa. Daman da ya samu a rayuwa sai yana kyautata mata, yana yi mata alheri. Wata rana sai ta fashe da kuka, sai ta zo gabansa kuma tana roƙonsa ya yafe mata abin da ta yi. Menene ta yi? Ta ce akwai wani laifin da ta yi masa mai girma, ita ma ba za ta iya faɗa ba, ita kawai wannan laifin sai dai tsakaninta da Allah kawai ya yafe mata. To kun ga ina ranar mugunta?
su da haka 'ya'ya idan aka gansu a gida a yi ƙoƙari a haɗa kan 'ya'ya a gida ba a rarraba kawunansu ba. Rarraba kawunan 'ya'ya fitina ne a gida. Su da haka kakku raba kan 'ya'yanku, kada dan kin samu matsala da mahaifiyarsu ya zama ita ma matsalan ya shafi har 'ya'yanta, wannan ba daidai ba ne ba. Wata fa idan ta tashi nata muguntan hatta a wajen bayar da abinci a 'ya'yan ma sai kaga bambanci. Wata a wajen abin da ya shafi mu'amalan yaran ma a gidan, idan mahaifiyarsu ba ta gida to yaran ba su isa su yi walwala a gidan ba. To wannan ai ba zaman musulunci ba ne, an koma zama na jahiliya kenan. Ba ki san cewa a cikin ku biyu da kuke zaune ko ku uku ko ku hudu dole dai ɗaya za ta riga ɗaya. To ran da aka ce ke ce kika tafi, ba kya fatan a ce ita wannan abokiyar zaman naki ta kyautata mu'amalan zamantakewanta da 'ya'yanki? To in kin musguna mata, kin cutar da ita, kin wulakanta ta, sai zamanto kin mutu ne, kin je an rufe ki, tana madalla gwanda da wancan mata tafi yanzu za ta huta ma. To ina 'ya'yanki za su huta? Kun ga ya zama wata fitina. To so da haka me haƙuri da juna, zamantakewa Allah ne ya haɗa, kuma mu girmama abin da Allah ya haɗa shine zaman lafiya. So da haka kada a yi gaba da juna, kar a yi faɗace-faɗace da juna. In saɓani ya zo, wannan wani abu ne yana nan tsakanin 'yan adam. Idan saɓani ya zo to sai a kai zuciya nesa, sai a gane cewa mu musulmi ne, sai a dawo cikin alkur'ani, a dawo cikin hadisi, a ga mai annabi sallama ya faɗa, za a samu mafita. Hakan nan dukiya ba a yi masa mugunta. Idan ka ga wani Allah ya ba shi dukiya a unguwarku ko a garinku ko a jiharku ko a ƙasarku, to a roƙa masa Allah ya tsare masa dukiyan kuma ya sanya albarka. Misali sai ka ga wani da mota, to ka san in hasadar mai hasada ta tashi, to sai ya yi burin ina ma wannan motar ya zamanto mai motar ya rasa ta, in gida ne ya zamanto ya rasa gidan tukunna. Wani fa an hasadarsa ta tashi akan silifas ma sai ya yi hasada. In ya ga ka sa silifas ɗinka mai kyau ɗan cal haka kana tafiya, sai ya ce ina ma ya tsatsinke ko ka je masallaci a sace. To kaga ai fitina ne wannan. To za ka ga sau da yawa waɗanda Allah ya ba su wata wadata a cikin unguwanni, idan jarrabawa ya faru sai a samu matsala cikin dare, matsala tana buƙatar gaggawa, sai a ci ta tunani to waye mai mota, sai a je a buga ƙofa, kuma sai ka ga mutum ya buɗe ya fito, ya zo ya ɗauka ma mara lafiya kuma ya kai ma asibiti. Wani ma da ƙoƙari sai ya tsaya a wurin, sai an gama hidiman komai da komai, sannan kuma sai a dawo. To da Allah wannan mota ta yi amfani ko bata yi ba? To idan yanzu mutum ya zamanto hasada aka sanya a gaba, wani fa da ya ga wani da ɗan abin hawansa ba, shi fa bai san ta ina ya samu kuɗin ba, zai ce kaga masu cin haram ɗin nan kenan, kaga masu cin rabonsa a duniya. Yana zaune a ƙarƙashin bishiya, shi bai tsina na komai ba, ya ce ku ci a nan ma ci a can. To kaga in yayi wasa sai su ci a nan su ci a can, shi kuma ya ci wuya a nan ya ci wuya a can. Allah ya kiyaye mu. So da haka duk wanda ka ganshi Allah ya yi masa wata ni'ima, to mu girmama wannan ni'imar. Mu ma Allah ta madaukakin sarki, in ka girmama ni'imar da Allah ya yi ma bawa, kai ma Allah sai ya baka wata ni'imar ta inda ma baka yi tsammani ba. Wataƙil in ni'iman bai sauka a jikinka ba, sai ya sauka a kan 'ya'ya. In bai sauka a kan 'ya'ya ba, sai ya biyo jikoki. Ba yadda za a yi mutum ya yi alkhairi ya zamanto wannan alkhairin ya kau. Mutanen Borno suna da wata irin al'ada. A kaf yankin ƙasar nan babu gurin da ake girmama makaranta alƙur'ani sama da Maiduguri. Domin ta wuri mai nisa, hatta makaranta alƙur'ani ana ganin idan mutum ya yi karatun alƙur'aninsa ko ya rubuta ƙur'ani, amma bai je ya yi karatu a Maiduguri ba, kamar karatun akwai saura. Me yasa? Saboda suna da wata al'ada. Su abin da suka ɗauka akwai wani abin da suke cewa maharam, cewa idan ka girmama makarancin alƙur'ani, ka kyautata masa mu'amala, ka ba shi abincinka ya ci, ka ba shi sutura, makarancin alƙur'ani fa sai a ba shi abinci, almajiri sai zo ya bara sai a ba shi abinci har da nama, sai ya zo da safe yana bara sai a ba shi irin abin karyawan masu gidan shi za a ba. Me suke da fikihun tunanin? Suka ce duk wanda ya kyautata
to zai wahal a zuri'arsa shi ma sai an samu makaranta alkur'ani. To shi yasa suka riki wannan su. To kaga ina mugunta, ai kaga ya kau. To saboda haka kada mu zamanto muna ga karatun alkur'ani ga hadisan annabi sallama a cikin mu amma kuma muna ajiye su. So da haka idan mutum yayi alheri to wallahi sai ya ga alheri. Alkhairi baya faduwa ya zamanto ya juya ya zama sharri, baya yiwuwa. Duk ran da kai alkhairi ko da an yi kuskure ba a fahimce ka ba, to wata ran sai an dawo kan wannan alkhairin kuma sai an ma addu'an alkhairi, ko kana raye ko ba ka raye. So da haka mu kyautata ma juna, mu girmama juna akan dukkan wani ni'ima da Allah ya bamu. Allah kai mana gudumawa. Na'am. Allah saka wa malam da alkhairi. Sai wannan kuma ya sallama yake cewa mutum ne ya dau azumi sai wata larura ta same shi kamar ko accident ko jinna lokaci ɗaya sai ya suma. To bayan ya farfado azumin shi yana nan ko ya kare. To anan idan dai har hankalinsa bai gushe ba, to ba abin da ya shafi azumin. Amma idan hankalinsa ya gushe, to wannan azumin ya riga ya kau, sai ya haƙuri ya sha magani, ya ci abinci, bayan Ramadan sai ya rama wannan azumi guda, in dai guda ɗayan ya sha. In dai kuma mutum ne ya yi accident amma yana nan a cikin hankalinsa bai gushe ba, kawai ya ɗan ji wasu rauni ne haka, sannan zai iya riƙe azuminsa ya kai har zuwa shan ruwa ba tare da ya galabaita babu wata matsala, sai ya haka shikenan azuminsa yana nan. Na'am. Allah ya saka malam. Wannan kuma bayan ta sallama take cewa shin malam ba da abu a mai gida a tsugune misali wajibi ne ko kuma kawai biyayya ne? To anan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Akwai wasu gabbai da Allah ya halitta a jikin bawa waɗanda ba a risina su ma kowa sai ma Allah. Amma musulunci ne ya karantar da cewa mata su girmama mazajensu. Cikin girmamawan, idan ta samo mai gidanta yana zaune za ta bashi abu, to ta zauna ta bashi girmamawa ne. Idan ta samo shi yana tsaye don ta bashi a tsaye kuma ba reni ba ne ba, bin shari'a ne. To saboda haka irin waɗannan matsalolin ba wasu matsala ba ne da za su ɗaga mana hankali, abubuwa ne waɗanda yake suna da sauƙi sosai, kuma akwai ma ina ga zai fito cikin karatunmu na gobe ko jibi insha Allah. Sai mu bari in mun iso kai cikin karatun zai fi fitowa. Allah saka malam. Sai tambayar mu na ƙarshe, bayan ya sallama yake cewa malam ni ne in ce tare da yarinya ta sai ibtila'i na shaɗan ya faɗa mana har ta samu juna. To bayan ta samu juna nan zan iya ƙaunanta ne bayan ta aibe ko kuma ba ƙaure a tsakanin. To kaga a nan akwai dai wasu hatsarurruka a cikin rayuwar tukun da ya faru. Ba mas'alar zai iya aurenta ko ba zai iya aurenta ba. Ai anan mun karanta ayar da nisa'ul muharramat ko matan da shari'a ya haramta aura, kaga bata ciki. To mas'alar shine Allah fa tabaraka wa ta'ala da yazo akan mas'alar zina bai ce kar ku yi zina ba, sai ya ce wala taqrabu zina. Duk abin da zai kai zuwa ga yin zinan ma, to ku nisance shi, domin shi zina wani irin fitina ne wanda in yadda su a cikin jiki, to fa in aka yi wasa ana iya gadar ma waɗanda suke biyowa baya. Wannan shine dalilin da yasa shari'a ya zafafa akan matsalar zina. Da wani ya zo ya ce ma'anarsa sallama zai iya barin komai, amma shi ga matsalarsa ba zai iya barin neman mata ba, sai ce to za ka so a yi zina da mahaifiyarka? Ya ce subhanallah. Ya ce to da yarka? Ya ce a'udhu billahi. Aka ce to da kanwarka? Ya ce kai abin ai bai yi ma'ana ba. Ce to ai wacce kai da ita ma ta wani su ta wasu ne ai. Yadda kake jin a ranka ba daɗi, su ma haka suke jin ba daɗi. To yanzu hatsarin abin shine yayi dalilin zuwan wani ɗa duniya ba tare da aure ba. To
to wannan ɗan za su yi shari'a da shi a gaban Allah dan ya keta masa alfarma. Idan ya haife shi aka haife shi ko sun yi aure da ita, da zai mallaki dukiya ya zamanto biloniya, to wannan ɗan ba zai gaje shi ba. Kaga ai ya bata masa rayuwa. Shi ɗan wa zai gada, sai dai gaji mahaifiyarsa. To saboda haka zina musifa ne, duk abin da zai kai zuwa ga yin zina to a nisanta, yana jawo bala'i kuma a rayuwa. Kuma ka san daga cikin sharrin zina shine yana ɗauke ma bawa kwarjini, mutum ya zamanto ya dishe hakan nan, to zina tana da wannan illar. Ga sha annabi sallama kuma ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Masanaci a lokacin da zai yi zina ba zai yi zinan ba yana da imani, sai an zare masa imaninsa. Saboda haka tambayar su shine, tunda an samu jarrabawa sai su ɗauke shi matsayin jarrabawa ɗin kamar yadda suka faɗa ko, kuma su ta yin istighfari suna roƙon Allah ya yafe musu. Amma kuma idan ta haifu ta yi istibra'i, za su iya yin aure, babu laifi a shari'a, bai hana su yin aure ba. Mahaifinsa ma zai iya aurenta, kaga ballantana ma shi ko. Ai sun haɗu ba ta hanyar menene ba ta hanyar aure ba ne ba. Inda ya aure ta ne to yanzu ta haramta a mahaifinsa, amma tunda ba ta hanyar aure ba ne ba, to yanzu ta haramta ba ta haramta a shi ba, zai iya aurenta. In ya aure ta ne sannan kuma haramcin ya hau kan mahaifi. To Allah ya rufa mana asiri, Allah ya tsare mana zuri'a, Allah ka hana mu mummunan tarihi. Dukkan abin da zai zamanto fitina da za mu bashi a baya, Allah ka hana mu aikatawa. Allah ka tsare mana tarbiyyar mu da na zuri'ar mu baki daya. Dukkan waɗannan fitina ce ta sharrin shedan. Ka san shi shedan in ya zo musamman a tsakanin maza da mata, to shedan ya fi dasa fitina a wannan guri, musamman ma yara waɗanda suna kan lokacinsu na wannan murahik, suna kan lokacin sun balaga. To kowa na ganin da ƙuruciya, yana ganin ma shi ne. To a wannan gaban an fi samun hatsari. Kuma iyaye sai an ɗauki matakin tsare 'ya'ya. Yarinya ba ko ina za a bata tana tafiya ba. In za a bata tana tafiya ko ina, wata ran sai labari sai ya canza. Ba abin da ya fi damuwa kuma a ce shi ko namiji yanzu in ya lalata miki ya, zai je ya auri matansa hudu fa wanda ba su taɓa yin zinan ba. Ke kuma yarki an batta kullum ta zama abin tarihi, ke ma kin zama abin misali. Ana waye wance dai wanda yadda ta yi kaza nan, kun ga ai babu daɗi, labari ya canza, an ba ta gida. To so da haka ki tsaya tsayin daka, ki tsare mutuncin 'ya'yanki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda Allah ya ba 'ya'ya mata guda biyu, ya tsare mutuncin 'ya'ya mata biyun, ya kyautata tarbiyyansu har aka aurar da su zuwa gidan mazajensu, to idan mutum ya yi haka da mijin da matar wanda suka haɗu suka yi wannan tarbiyyan, to za su zamanto musu garkuwa a dalilin wuta, kuma zai zama tsani na tafiya aljanna. Amma tarbiyyan 'ya'ya mata akwai wahala, musamman shi ya sa ma a jahiliya laraba suke kin 'ya'ya mata. Idan aka haifa wa mutum 'ya mace, sai je sai ya binne ta. To Allah ya rufa mana asiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta kama sai sanarwa kamar haka, in Allah ya kai mu gobe akwai wa'azi na mata a cikin katar da bauya nan dan dalakin kwatan nan. Da sanarwa shi ma bayan wannan akwai wata ta ya sarra hulanta ko ta manta inda zai ta ajiye shi ne dai sunan hulan wai matasa, inda wanda Allah ya sa ya ga wannan hulan ana cike shi. Sai bangaren addu'o'i, wata ta gabatar da sadakar naira 500 a sa asusun marayu, Allah ya kai ladan a mamacinta. Sannan wata mata ɗau sadakar naira 500 ta bayar, da fata bukatunsa na alkai. Sai wata ta kawo gani ta ma sa akwatin marayu, wata ta kawo kaya kama a ɗinke ne mai ta ma sa akwatin marayu, Allah ya biya mata bukatunsa na alkai. Assalamu alaikum. صلوا على نبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يا الله من أرضانك رسولا ينتصرك وسفوفهم فيها كمالا ودن سكر غباتا لصدقوكي Allah madaukakin sarki biya musu bukatun su na alkhairi dukkan damuwoyi da bukatu Allah ya biya musu bukatar da take ba ta alkhairi ba Allah ka canja musu da mafi alkhairi Allah muna roƙon da cikin wannan wata mai alfarma a cikin waɗannan kwanaki da suke yarare mafiya alkhairi Allah ka taimake mu ka tabbatar da mu akan addinin ka tabbatar da mu akan yi maka da'a da biyayya ya Allah muna roƙonka ka yarda da mu ka shirya da mu da zuriyar mu baki daya Allah ka mana arziki da cikawa da kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam mu karanta fatiha mai tawassul da shi Allah mana sake ya taimake mu alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين